Kai co kuma Allah wade, wannan wace irin masifa ce ta kullo kai a cikin al'ummar musulmi kuma Hausa Fulani. Yanzu yaranmu waɗanda yau ɗinsu ita ce madubin gobensu su ne suka bauɗe a haka da sunan murnar kandi ko kammala makarantar sakandare. Yanzu ɗalibai ba su ne ake fatan su samu ilimi da tarbiyya a makarantu ba. Ina malamansu, ina iyayensu, ina waɗanda nauyin al'umma ya rataya a kansu. Yanzu haka za mu sanya ido muna kallon 'ya'ya, ɗanni, jikoki ko 'yan uwanmu akan wannan buɗaɗɗiyar tabi'a. Ina kunya ta Hausa Fulani, ina tarbiyyar addini da ta al'ada. Anya kuwa wannan hanya tana bullewa? Tabbas al'umma muna da aiki jawur a gabanmu. Ya zama wajibi ga al'umma a matakai daban-daban, musamman iyaye da malamai da hukumomi. Mu farka a magagin baccin da ya kwashe mu kafin ambaliyar ruwa wannan bala'i ta cinye mu. 'Ya'ya dai na kowa ne, kuma tarbiyyar su tana ta ga wuya kowa daga cikin mu, domin amana ce ta Allah a kanmu. Kafin lokacin da za a waye gari a yi bayani turyan a gaban Allah subhanahu wata'ala a gobe kiyama. Allah ya saita mana wannan yara namu su dawo akan gwadabe na salaha. Wannan sakon jan hankali da faɗakarwa ga kowa da kowa, ba da taka gudunmawa wajen yada wannan sako. Allah ya sa mu dace, amin.